ya rubuta wannan littafi wato yana da shekara 21. Wato idan ka auna ka karanta wannan littafi za ka fahimci cewa wato tun daga nan shehu ya kai ya gagar malaman duniya a ilimi. Mutumin da ya cika shekara 21 irin wannan ilimai suke fita daga bakinsa, ka san wannan mutumin ajiyar Allah ce ta musamman. Wato littafin ruhul adab littafi ne da shehu radiyallahu anhu yake magana akan gyaran zuciya da kuma ladabi, saboda yadda duk wata hanya da za a bi a gyara wato soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallama da ahalin gidansa, wato sai da ladabi ne za a samu wannan cikakkiyar soyayyar da kuma cikakkiyar wato tsarkin zuciya wanda zai kai ka zuwa ga saduwa da Allah. Wato shekara 21 nan idan ka auna, wato mafi yawancin abin da ke faruwa da lalacewar al'umma da lalacewar zamani tana bayuwa ne ga ɗabi'u guda uku. Kowane ɗan adam matuƙar ba a tarbiyyantar da shi an raba shi da waɗannan ɗabi'u kuma za a iya samun kowane irin lalacewa cikin rayuwarsa. Na farko ana haifar mutum da ɗabi'a irin ta biri, shine za ka ga yaro yana karami da abin da ya gani ya fasa, na fasawa ya fasa, na tabawa ya taba, wanda ba a tabawa ya fasa, ya dai yi barna. Wannan kowa ya san yaro yana tashi da wannan ɗabi'a. To a shekara 7 ɗinsa na farko kenan. Shekara 7 na biyu ana samun shi da ɗabi'a irin ta kare, shine yawo da tsokana da neman faɗa. Idan ba a cire wannan ba, haka zai tashi da waɗannan ɗabi'u guda biyu wanda za su zama mai matsala a cikin rayuwarsa. Ɗabi'a ta uku da ta fi kowace muni, wato a shekara 7 ɗinsa na uku, shekara 21 kenan, ana samun shi wato da ɗabi'a irin ta jaki. Menene ɗabi'ar jaki? Ɗabi'ar jaki wato ya kasance zai yi lalata da matar shi a idon kowa, kuma sannan idan ya gama ya je yi wanka da toka a cikin bola. Wayyazu billahi, wannan su ne ɗabi'un da in dai ba a cire su a jikin mutum ba, ana samun shi da kowace irin lalacewa. Kowane irin nafsu tana tasiri a cikin rayuwar mutum. To shehu radiyallahu anhu abin nufinsa cikin wannan littafi, waɗannan ƙazanta da take tasirantuwa a zukatan halitta a cire ta, a yasar da ita, shine abin da shehu radiyallahu anhu yake nufi. Daga farkon abin da shehu radiyallahu anhu yake faɗa, daga nan zaka gane cewa shehu bai nuna ya ɗauki kansa komai ba. To wannan ishara ce a gurinka muridi na ɗariƙar tijjaniya, ka wa'azantu, ka karantu, ka fahimci abin da shehu radiyallahu anhu yake nufi. Da ya ce ya ƙuli Ibrahim na jalil hajji, bai ce ya ƙuli gausul anami ba, ya ce ya ƙuli Ibrahim ba na jalil hajji. Ibrahim dan alhaji abdal ilahi badar na alwahaji, wato Ibrahim dan alhaji Abdullahi Badarna, watan mai matukar haske, yana cewa bai kira kansa sahibul faida. Ya kamata daga nan mai karatu ya fara fahimtar abin da shi yake so ya nuna maka na tsarkake zuciya. Min ba'di bismillahi summal hamdi, bayan mun fara da sunan Allah mai rahama mai jin kai, sannan muna godiya lillahi ga Allah zai daulil azimul madad, wato mai ma'abociyar wato baiwa, mai yalwaciya, mai girman ɗaukaka. Nasihatun minni ila ikiwani, nasiha ta zuwa ga yan uwana, bal tumsiku dariqat tijani, ku yi riko da ɗariƙar shehu tijjani. Wato abin da shehu yake nufi, wato abin da ke hannunka ya kai ba tijjani, ya kai muridi, ka fahimci cewa abin da ke hannunka yana saman abin da ke hannun kowa. Da haka yake gargadi, yake kira, yake nasiha, ka kama kanka, ka san me yake hannunka, ka yi riko da ɗariƙar shehu tijjani, saboda ɗariƙar shehu tijjani tana nuna maka cewa tana saman kowace ɗariƙa ne. Saboda shehu tijjani ya yi ɗariƙu da yawa a baya, amma daga ƙarshe manzala sallallahu alaihi wasallama ya ba shi ɗariƙa ta tijjaniya. Wato kaga ɗariƙa ce mafificiya, kamar yadda shehu radiyallahu anhu zai kawo a cikin littafi. Ya ce ɗariƙu mahadul fadali wa ridwani,
ɗariƙar da ta tattare dukkanin wata falala ta Allah war ridwani da dukkanin yardar Allah. Idan kana neman falala, kana neman ɗaukaka, kana neman shura, kana neman arziki, kana neman wadata, kana neman sutura, to ka yi riko da ɗariƙar Shehu Tijjani, saboda ɗariƙu mahadil fadali war ridwani ta tattare dukkanin falala da kake nema a matsayinka na mai neman kusantuwa da Allah, neman yardar Allah, to ta tattare dukkanin yardar Allah. Kowace irin yardar Allah kake nema, idan ka yi riko da ɗariƙar Shehu Tijjani za ka same ta, saboda ta tattare dukkanin falala da dukkanin yardar Allah. walazimu laziman ziddariki, ka yi ka lazimci laziman da suka kasance maka dole, abubuwan da aka karanta maka, aka baka izini, aka wato ka lazimce su. Wato lazimin safan nan da aka gaya ma ka dinga yin sa akan lokaci, lazimin yamma ka dinga yin shi akan lokaci, wazifa ka dinga yin ta a cikin jama'a, sannan ka lazimci zikirin juma'a. Duk lokacin zikirin juma'a kada a yi wasa da shi. Bizayana da rabahi bitaqi, da yin ruko da wannan laziman yana lura rabahi bitaqi, zaka samu dukkanin riba bitaqi, bisa tabbatarwa, zaka tabbatar wato a bayyana a zahirance, zaka sadu da dukkanin waɗannan falalar da kuma dukkanin yardar Allah a cikin wannan dariƙa tamu ta dariƙar Tijjaniya. Wato abinda mutane suna tambaya, menene dalilin da yasa dariƙar Tijjaniya ba za ka yi ta ba sai ka nemi izini? Saboda ai ita dariƙar Tijjaniya dalilin da yasa ba za ka yi ta ba sai ka nemi izini, saboda duk abin da yake da tsada ba a samun sa cikin sauki, dole sai an nemi izini. Yanzu malamanmu da yawa sun ba da misali, yanzu za ka je ka haike wa matar da ba a baka baka ba da sadaki ba, ka ce ba za a ma hukunci ba, matukar shari'a ta sani, shari'a sai ta yi aiki a kanka. Amma idan ka je ka nemi izinin iyayenta ba, babu bambanci tsakanin abin da za ka aiwatar na neman matar da ba a baka izini ba da kuma wadda aka baka izini. Abin da ya bambanta guda ɗaya ne, izini. Wannan izinin shi zai sa idan ka aiwatar ka samu lada. Wannan shi ne dalilin da ya sa ɗariƙar Tijjaniya ba za ka karɓe ta ba sai an maka izini. Sannan kuma ita ɗariƙar Tijjaniya ba wani abu ne da babu a cikin addinin musulunci ba. Abin da ake nufi da ɗariƙar Tijjaniya, ita ɗariƙar Tijjaniya nawafilu ne. Wato idan an ce nawafilu, aikin sa kai, aikin da ba dole ba wajibi ba, amma kafin ka karɓa. Idan ka karɓa kuma wannan alkawari ne tsakaninka da Allah, a matsayinka na bawa za ka so ka yi wa Allah alkawari ka karya? Da haka idan ka karɓi ɗariƙar Tijjaniya wajibinka ne, kafin ka karɓa ba dole ba ne, amma idan ka karɓa wajibinka ne ka tabbatar da ka cika wannan sharaɗin, ka cika wannan izinin, matuƙar kana neman abin da ya kasance na kwaɗaituwa da shi zuwa ga hadara Allah. Balassafi aka zai ɗariƙi tarbau, bai zamo da karɓan wannan ɗariƙar Tijjaniya za ka ribata ba, illa idza kunta dawaman tasiru, har sai ka kasance a kodayaushe mai tsarkakakkiyar zuciya, ka kasance nagartaccen muridi, nagartaccen masoyi na gaskiyar da babu yaudara, ba yarfa, babu zamba ciki. Ba zai yiwu kana muridi, kana masoyin Shehu Tijjani, masoyin Shehu Ibrahim, masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ka zalunci dan uwanka Batijjani. Shehu Tijjani ya haramta a matsayinka na Batijjani, ya hana, ya yi hani, ya ja kunni, ka je ka gurin Batijjanan da kasancewa zai zalunce ka. Shehu Tijjani ya ja kunni, ka je ka gurin da kasan dan uwanka Batijjani zai cuce ka, ma ya hana, balantana kai ka zalunci dan uwanka Batijjani. Shehu Tijjani ya ce, manzo Allah ya ga masa, sahabbanka sahabbaina ne, almajiranka almajiraina ne, kada su cutar da ni. Sai Shehu Tijjani ya ce manzo Allah, yaya almajiraina za su cutar da kai ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Sai manzo Allah ya ce masa, idan suka cutar da wani sashin su sun cutar da ni, da haka ka gaya musu kada su cutar da ni. Da haka a matsayinka na masoyin Shehu Tijjani, mai bin ɗariƙar Shehu Tijjaniya da gaskiya, to wajibinka ne ka kiyaye zaluntar kowa. Dan ɗariƙar Tijjaniya na gaskiya da yake cika sharuɗanta, cinnaka ma idan ya cije shi ba zai kashe shi ba, balantana bai cije shi. Wanda yake kiyaye ɗariƙar, yake kiyaye sharuɗan ɗariƙar Tijjaniya kenan, dole za a same shi da kiyaye
dokar Allah da kiyaye haƙƙin halitta da kuma kiyaye haƙƙin Allah. Mukammilan shuruɗawul muqarrara, ya zama wannan muridi mai cika shariɗan cikin ɗariƙar tijjaniya muƙarrara wanda aka tabbatar da su, mukabilan adabahul mu'tabar, mai kuma wato gogayya cikin ladubban da suke cikin wannan ɗariƙar tijjaniya. Wato shuruɗawul muqarrara, akwai shuruɗi sihatin, akwai shuruɗi kamali. Wato abin da yasa kwanan nan naga mutane suna ta maganganu cewa mutum zai iya haɗa ɗariƙar tijjaniya da wata ɗariƙa. Wannan tsohuwar magana ce ana ta tattauna ta. To duk wanda yake so ya haɗa wata ɗariƙar tijjaniya yana da tambaya. Wanda yake so abin nufi ya haɗa ɗariƙar shehu tijjani da wata ɗariƙa yana da tambaya. Duk abin da kake nema ba falala ba ne, to ɗariƙu mahadil fadal shehu ya ce warri diwani ta tattare dukkanin wata falala. Warri diwani idan ma da yardar Allah kake nema ta tattare da dukkanin yardar Allah. Sannan sharaɗi ne a cikin ɗariƙar tijjaniya mutane su kiyaye wannan. Shehu tijjani ya ce ba a haɗa ɗariƙarsa da wata. Idan an ce shuruɗi sihatin, sharaɗin da zai zama idan ba a cika shi ba, ko kuma wato abin da aka tauye, idan aka tauye shuruɗi sihatin, kamar abin da aka tauye an tauye shi duka ba zai rayu ba. Kamar mutum ne a ce an cire masa kai, idan an cire masa kai zai rayu? Ba zai rayu ba. Amma idan an cire masa hannu ba zai iya rayuwa. To bambancin shuruɗi sihatin da shuruɗi kamalin kira. Shuruɗi kamal wato kaman abin da sharaɗin da in an cire abin zai iya rayuwa amma ya tawaya. To kai ne a matsayinka na ɗan ɗariƙar tijjaniya, an ce ma wannan shuruɗi kamalin ne, wannan shuruɗi sihatin, sharaɗin da idan ka tauye shi, ka tauye wannan sharaɗin, ka fita daga ɗariƙar tijjaniya, ya kamata ka kiyaye. Abin da kuma ya kasance idan an tauye shi bai zama ka fita daga cikin ɗariƙar tijjaniya ba, amma an samu wani naƙasu mai girma, a cikin tafiyar da kake bukata a same ka cikakken ɗan ɗariƙar tijjaniya, kana alfahari da shehu tijjani, kana alfahari da shehu ibrahim, kana alfahari kai cikakken masoyin manzo Allah ne, ya kamata a same ka da cika sharuɗai. Shehu tijjani ne ya faɗa da bakinsa ba a haɗa ɗariƙar tijjaniya da wata ɗariƙa, ba a haɗa. Da haka mutane su kiyaye wannan shuruɗi kamalin da shuruɗi sihatin duka ana bukata wato ɗan ɗariƙar tijjaniya muridi ya cika wannan. Mu'azziman liyalihi jami'a, sannan girmama dukkanin ahalin ɗariƙar tijjaniya gaba ɗaya, ba a ware guda ɗaya ba, za ka girmama su gaba ɗaya. In dai ɗan ɗariƙar tijjaniya ne, babu ruwanka da wannan ka gan shi da yadin 300, wannan ka gan shi da gezinar 300, babu bambanci. Mu'azziman shehu ya ce li ahlihi jami'a, wajibinka ka kiyaye haƙƙin komai ƙanƙantar ɗan ɗariƙar tijjaniya, kai ka kiyaye haƙƙin halitta gaba ɗaya. Li'ahli jami'an, ka kiyaye gaba ɗaya, ka girmama su, ka girmama kowa. La siyama al-kasata kun mudi'a, musamman la siyama al-kasata, waɗanda suka kasance keɓantattu kun mudi'a, da suke da wata namba ta girma, waɗanda suka kasance wato muƙaddamai, wato a gawasai kudubai manya-manya a cikin ɗariƙar tijjaniya, musamman su. Ba wai sai iya shayinka za ka girmama ba. In ka ga shayin wane, ba ruwanka da cewa wannan ba shayinka ba ne ba. Shi shayin naka, shehu ibrahim ne shayinsa, kuma ya ce mu'azziman lari jami'a lasiya malkasa tukun muniya, ka girmama kowa, musamman wanda ya kasance babba muƙaddami, kuma wato girmamawar ta zahiri da baɗini, ba girmamawar da za ka girmama shi a